Waɗannan maganganu kuwa na ita Aisha Yusufu ba maganganu ne da za su taimaki Arewa ba ko ne abu nan. Na'am, to ka san a matsayin mutum na ɗan ƙasa yana da ‘yanci ya faɗi fahimtarsa ko kuma abin da yake zargin yana faruwa. To amma abin dubawa a nan shi ne idan ka ce ko kuma idan ta yi zargin cewa ana danne wani ɓangare na arewacin ƙasar nan a siyasance ana danniya ko ana kaza. Don ta yaya wannan abin ya taimaka wa arewacin Najeriya? Babban abin da za ka duba shi ne mu ne dai muke shan baƙar wahala a ƙasar nan arewacin Najeriya. Saboda me? Saboda rashin haɗa kai da magana da murya ɗaya. So wannan maganganu da suke tasowa maganganu da za su iya ta'azzara wato kila rashin jituwa in ma akwai da sauransu. Saboda abin da yake kawo ci gaba bana tunanin akwai wani abu na biyu wanda yake kawo ci gaba fiye da haɗin kai. Daga lokacin da muka haɗa kai shine zamu iya magana da murya ɗaya mu ce kaza. Misali akwai zarge-zarge da yawa wanda waɗansu su tabbatattu ne. Misali danniyar da ake yi wa yankin Arewa gaba ɗaya as a whole akan maganar wato budgetary allocations da ake yi. Idan ka duba zaka ga a cikin shekara 2 na wannan mulkin kaso nawa aka bai wa Arewa, sannan wani ayyuka ne suke tafiya a Arewa a wannan lokacin, sannan wani ayyuka ne suke tafiya a Kudu. So waɗannan abubuwa, irin waɗannan maganganu da irin waɗannan zarge-zarge da irin waɗannan tsokaci su suke ƙara nisanta mu da juna, sannan kuma ba sa barin kai ya haɗu balle a tunkari matsalar da ake da ita. Babban abin da nake so matasa musamman su gane shine waɗannan 'yan siyasan ba merit based appointments suke yi ba ko kuma wasu abubuwa da ya kamata suke yi ba. Shi yasa ma ake buƙatar muryoyin da ya kamata su dinga ƙwanƙwasa su a lokaci zuwa lokaci domin a yi gyara a inda ake ganin akwai ɓaraka irin haka. Amma waɗannan maganganu kuwa na ita Aisha Yusufu ba maganganu ne da za su taimaki Arewa ba ko ne abu nan. Duk abin da ya kamata shine a zo a zauna a matsayin Arewa, a matsayin murya ɗaya, kuma a fuskanci matsalolin da suke addabar a yankin Arewa. Waɗannan maganganu kuwa na ita Aisha Yusufu ba maganganu ne da za su taimaki Arewa ba ko ne abu nan. Na'am, to ka san a matsayin mutum na ɗan ƙasa yana da ‘yanci ya faɗi fahimtarsa ko kuma abin da yake zargin yana faruwa. To amma abin dubawa a nan shi ne idan ka ce ko kuma idan ta yi zargin cewa ana danne wani ɓangare na arewacin ƙasar nan a siyasance ana danniya ko ana kaza. Don ta yaya wannan abin ya taimaka wa arewacin Najeriya? Babban abin da za ka duba shi ne mu ne dai muke shan baƙar wahala.